Tashar AMD TV Hausa. Rashida Misa ta amsa gayyatar wani matashin dan kwankwasiya. Dalili ko yana mutuwar santa da aure. Wani matashin dan kwankwasiya mai suna Musa ya bayyana soyayyarsa ga jaruma Rashida Abdullahi Misa, inda ya bayyana a shafinsa na Facebook: Assalamu alaikum, sunana Musa Kabir Rafin Kuka Zurot. Dan asalin jihar Kano ne kuma dan PDP Kwankwasiya. Shekara ta 22 kuma Allah ya jarabe ni da san baiwar Allah nan. Soyayya irin ta aure ba ta wasa ba. Honorable Rashida Misa, duk da na san cewar ita APC ce. Magana ta gaskiya, tunda nake a duniya ban taba ganin wata ta shiga raina kamar ita ba. Duk wanda ya san ni ya san da soyayyar Rashida Musa. Tun ina yaro nake santa sosai lokacin da take fim. In tana so mu aure, ni zan ba Kwankwasa ya zama wali, ita ko ta ba Ganduje. Dan Allah ku taimaka, ga nambar wayata. Ya wallafa sakonsa a jiya. A yau kuma Hausa Daily Don sun bayyana cewar wannan matashi haƙarsa ta kusa cimma ruwa, domin ko ya samu amsa daga zankaɗaɗɗiyar shahararriyar budurwar tasa. Sun bayyana cewar Rashida ta bi matashin ta hanyar WhatsApp kamar yadda ya ajiye nambar tasa. Bayan ta gabatar da kanta, ta bayyana ta ga sakon da ya wallafa a Facebook. Take cewa duk wanda ya ce yana son ka ya ga mai maka komai a halin rayuwa. Sannan Rashida ta yi masa alƙawarin za ta je har garin su domin su gana. Wannan abu da Rashida dai tana ta samun lambar yabo a shafinta na Facebook, ganin ta samu maso